Ni jin na zuwa abin da ke ta gaya mu. Ku tsara ke yan zamani. Dan kunya kunya. Yawwa. Ina mu kunya ido ne. A ko da yake kun nuna shi ko Ko kuma in kalli kawai can gurin. A an ci kaɗan kalle ta gaskiya mama. Ina son da kuma dan basar gefe kawai. Sai ki faɗi magana. Yawwa. Pick up. Action duka magana za ki faɗa. Action. Dama yawa ummi. Hajiya babba ce ta ce in tambaye ki. Tana so ta haɗa auren ki. Shin ko zai yi? Mama gaskiya ina son kuma zan so a ce Lukman ne ya aure ni ya zama mijina. Amma sai dai bana son a ce maganar ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi. Auren dole za a miki da shi ko kuma makarin miki shi za a yi. A dama dole sai shi ma yana so ki ma ki. Shi ke nan ya ce na taɓa ba mu lokaci ne da shi. Tunda yanzu ga shi na dawo. Idan dai akwai wani abu a ransa. Sorry, layin sun ne nake manta na abu a ran nan na shi ko sai san fiye. Kai. Tsolin gini. Recording. Yau ya ce, na gaja. Sound. Action. Next scene, coach. Next scene puzzle. Yau to yanzu za ki tsaya nan zan shiga ne. Kulle mana kofar. Recording. Tura. Family ja. Oga ja kofa. Deep. Ta. Action. Sun an sha ture. Ga kina sai wani haske kike. Assalamu alaikum. Ina tsara ba. Ah, ka ji yaro kai. Ko gai samu ba za ku yi ba? Kun gaisa a waya mu. Awo, haba. Saboda mun gaisa a motar. Wata lajji aka ina wata. Pick up, pick up. Wallahi kamar mota suka ce mun fa. Tashi kawai. Shi ke saboda mun gaisa da kai a waya shi ne suna a ƙarar da shi. Da shi. Sai ka ce ita ce gaba. Da shi ke nan. Yau. An gode, ka saka da alheri. Sin ya yanke cut. Wallahi abin da ya kai abin akadin ne da ake faɗa shi ne ya zauna. Kuma ta yi kyau kamar mota. Ni jin na zuwa abin da ke ta gaya mu. Ku tsara ke yan zamani. Dan kunya kunya. Yawwa. Ina mu kunya ido ne. A ko da yake kun nuna shi Ko ko kuma in kalli kawai can gurin. A an ci kaɗan kalle ta gaskiya mama. Ina son da kuma dan basar gefe kawai. Sai ki faɗi magana. Yawwa. Pick up. Action duka magana za ki faɗa. Action. Dama yawa ummi. Hajiya babba ce ta ce in tambaye ki. Tana so ta haɗa auren ki. Shin ko zai yi? Mama gaskiya ina son kuma zan so a ce Lukman ne ya aure ni ya zama mijina. Amma sai dai bana son a ce maganar ta taso daga wani guri daban ba a tsakanina da shi. Auren dole za a miki da shi ko kuma makarin miki shi za a yi. A dama dole sai shi ma yana so ki ma ki. Shi ke nan ya ce na taɓa ba mu lokaci ne da shi. Tunda yanzu ga shi na dawo. Idan dai akwai wani abu a ransa. Sorry, layin sun ne nake manta na abu a ran nan na shi ko sai san fiye. Kai. Tsolin gini.
Recording. Yau ya ce. Na gaja. Sound. Action. Next scene, kawai. Next scene. Kulle mana kofar. Recording. Tura. Family ja. Oga ja kofa. D. To. Action. Sun me an sha ture. Ga kina sai wani haske kike yi. Assalamu alaikum. Ya tsara ba. Ka ji yaro kai. Ko gaisa ma ba za ku yi ba? Kun gaisa a waya mu. Haba. To shi kenan. Saboda mun gaisa a motar. Wata lajji aka ina wata. Pick up. Wallahi kamar mota suka ce mun ba. Tashi kawai. Shi kenan. Saboda mun gaisa da kai a waya shi ne mun na ƙara da shi. Da shi. Kin ji mun sai ka ce ita ce gaba. To shi kenan. Yau. Kin yi da kai. An gode. Allah saka da alheri. Sin ya yanke cut. Wai kamar mota. Wallahi abin da ya kai abin a kashin ne da ake faɗa shi ne ya zauna. Kuma ta yi kyau kamar mota.
Thank you.